Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Roma ta kasance yarinya ce wadda bata fi shekara 17 ba, amma sai shegiyar ta raba duk iya cin gindin namiji da girmansa, ko da girman burinsa baya bata tsoro, kuma idan ya hau ba sai dai ya ƙyale ta. Haka ne yasa ake kiranta da suna Harija Roma, domin kusan kullum sai maza kamar mutum 5 sun ci ta, amma duk da haka ba ta gajiya da cin gindi ko kuma nuna alamun gajiya ga duk namijin da ya ci ta. Har ta kai ta kawo maza da kansu suka fara tsoronta, sai dai 'yan maza masu mugun jaraba su neme ta. Amma in dai mutum ya san bayi da cikakken lafiyar iya cin durin da borarsa, to fa baya tinkarar Roma da sunan wai zai cicciki durinta, domin shi ma ya san wahala zai sha. Wata rana Roma ta fito, an aike ta daga gida, kawai suka haɗu da wani gaya mai suna Musa. Da ganin yadda Roma take tafiya tana karkaɗa duwawu tana zagin dina complete, Musa ya tabbatar da cewa wata kila yana daga cikin masu caccakan durin Roma, domin ita dama da ganin ta kaga yarinya 'yar harka mai ƙaunar bora, saboda ita dama ko ba a neme ta ba sai ta san yadda ta yi wani abin da ta yi ta jawo ra'ayin namiji, ko da kuwa ba zai gamsar da ita ba. Ita dai kawai ta ji lafceciyar bora a cikin durinta, an biya ta. Musa ya ɗan matsa kusa da Roma ya tare ta, ya ga ta tsaya kuma tana nunawa kamar ta san shi. Da fari hirarsu, Roma ta ce, haba ɗan saurayi, tsoron me kake ji kamar baka taɓa yi ba? Tun a nan jikin Musa ya bashi abin da Roma take nufi, amma sai ya fuske ya ce mata, me kike nufi? Roma ta ce, cin duri mana. Musa ya ce, ban taɓa yi ba, cikin sanyayyar murya. Abinka da sabon shiga, kuma ga shi dama mayen duri ne, tunda an ce masa akwai daɗi. Nan fa ciniki ya faɗa. Dama Musa yana da ɗakinsa na waje, wato irin na ƙofar gida ɗin nan. Suka ci gaba da tafiya, ya nuna mata gidan da yake da kuma ɗakin shi. Roma ta ce, to an jima bayan sallar magariba za ka ganni. Musa ya ce, to shi kenan, sai an jima. Nan kuwa ta tafi. Tun karfe 6 na yamma Musa ya dawo gida, ya kasa ya tsare, saboda domin kar ma ta ce ta zo ba ta same shi ba. Amma abinka da Musa sai ya fara tunanin, anya Roma za ta gamsar da shi kuwa? Domin a yanayin yadda abokansa ke kwatanta masa daɗin cin duri, bai yi tunanin yarinya mai ƙaramin shekaru kamar Maryam za ta ɗauke shi ba. Sai dai ko da yake ita tana yi, kuma ai akwai kayan aiki sosai. Ana kiran sallar magrib. Musa dama ko masallaci bai je ba, haka yayi sallarsa a ɗaki. Ya idar kenan ya je mace ta yi sallama cikin ɗakin. Zumbur ya miƙe ya yi wa Roma murmushi. Ta ce, kana cike kenan? Ya ce, aike kaɗai nake jira. Bari na shiga gida na samo mana ɗan abin taɓawa. Ya shige zuwa can, ya dawo da filas abinci. Suka zauna suka gyara abinci suka ci. Roma ta kalli Musa ta yi masa wani fari da ido. Nan fa mutumin kai kiɗime ya soma ihu cikin ɗaki. Ta ce, Habibi, yanzu za ka ci gindi na complete ko? Ya ce, yau har sai kin daina sha'awar dogon bora. Haba. Roma ta miƙe sai tana wani karkaɗa kwarkwasa tana jijjiga nonuwa.